menene mafitan mu a arewa akan wannan hali da muke ciki? Ba ku da mafita tunda su ne ku. Yanzu sun yaudare ku, in ce musulmi, in ce krista, in ce dan kudu, in ce dan arewa, shikenan kun hau kai kun zauna. To a yaushe za ku waye har ku samu yancin kanku? Ai muddin ba ku ilmantu kun san yancin kanku ba, ai za ku ci gaba da zama a wannan talauci, za ku ci gaba da zama a cikin wannan jahilci, za ku ci gaba da zama bayi a hannun waɗansu 'ya'yan iska kalilan wanda suke rawa da bazarku. Ai 'yan kudu suna burge ni, sun san abin da suke yi, abin da ya musu zafi, ko ɗansu ne za su yi kace-kace da shi. Ba ga shi ba, aboki na Tinubu, ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko. Nan an ce shi ya ziga, can an ce shi ya ce a kashe. Gaskiya. Kuma kayansa ba suka kona. Akwai kayan wani azzalumi guda ɗaya da aka kona a arewa? Ku ɗin da kuke cikin zama wannan jahilci da fatara da yunwa. Yaushe za ku waye? Wato ba haka aka so ba, kanin miji ya fi miji kyau. Ba haka muka zartarwa wannan gwamnati ba, kuma ba abin da za su iya yi, don lokaci ya ƙure, aski ya zo gaban goshi. Akwai abubuwan da ya kamata a yi, amma su ba masu jin shawara ba ne.